kuɗi, kowa kaji kuɗi yake nema. So tsaya, kwanakin baya na yi bidiyo ina magana akan cewa ko ka san cewa wannan wayar kake amfani da shi kake kallon bidiyo sa kuma comedy shine irin wayar. So na samu comment da yawa irin wayannan comment din. So first na farko abin da ya kamata ku fara sani shine cewa shi kasuwanci a internet akwai kala biyu. Na farko akwai wanda ake kira Ponzi scheme, so kuma akwai wanda ake kira digital skills. Shi Ponzi scheme shine wani abin da zaka sa kuɗi ka samu kuɗi kamar su MTFE, Alpha GPT, Katili da sauransu da suka wuce wanda duk kusan ba sai na baku labari ba kun san su. Shi kuma digital skills wani ilimi ne wanda zaka koya, so wanda ilimin ka shine zai baka damar ka samu abin da kake so a ciki. Kamar yadda yanzu ka sani akwai aikin hannu da ake yi, kafintanci, telanci, kanikanci da sauran abubuwan nan da ake yi. So duka aiki ne wanda zaka koya da hannu, wanda kaga dole zaka yi aiki da hannu kafin ka samu kuɗi. So ba haka kawai misali dan ka koya zaka zo na ka samu kuɗi ba. So shi ma digital skills zaka yake ilimi ne zaka koya wanda ba idan ka koya ne kanka kuma sai ka zauna da shi ba, dole sai kai aiki da wannan ilimin kafin ka samu abin da kake so. So duk da cewa na jima ban yi bidiyo ba, yau ina jin kwana 15 kenan ko nawa ne ban yi bidiyo ba. So yau dai naga comment da yawa, so nace bari in yi bidiyo akai. Waɗanda suke buƙatar su koyi digital skills wannan da ake kira affiliate marketing, na ka sayar da kayan mutane ka samu kuɗi. So zan gabatar da class idan Allah ya kai mu a ranar Alhamis. So idan kana so kai joining first, ka danna plus button da yake kan screen ɗinka, kai liking, kai comment da I am interested. So sai kai sharing wannan bidiyo din. Dalilin sharing naka zai sa mutane su gani da yawa kuma wani zai iya amfana ta sanadiyanka. To Allah ya samu dace, sai na gan ku.